na cici dani na, ya mai ɗaki na, wacce nake so nake jinta cikin raina, na baki guri zauna, saurari kalami na, ki daɗe kina burge ni, shi yasa ke kama ni, gashi na kamu kullum battunki a bakina. Wannan waƙa ta Ciza Dani ita ce waƙar da Sadiq Ado Gwanja suka hauta kuma inda suka taka rawa ta birgewa ta ban mamaki. To ba tare da ɓata lokaci ba za mu tafi directly mu kawo muku baituttuka da suka birge mu da dama. Kuma kamar yadda aka kiɗan sai aka yi shi sannu cikin yanayi na tausayi, na birgewa, na farin ciki ba tare da an sanya wata takura ba ko an sanya mutum irin ya ji ba daɗi. To a gaida mawaƙa, a gaida mawaƙa, a gaida mawaƙa cikin wannan waƙa ta Ciza Dani. Kada ku manta ku yi mun liking, subscribe ko kuma comment domin ku ji cikakkun baituka a kanmu.